idan har daga nan zuwa sakan 15 idan yarinyar nan mutum kashe shi ya shiga wata wuta. Ni ne Umma Ahmad din ne kawai na cikin tashin hankali dan Allah ina Salma suka je. Masu iya magana na cewa rundunar da take tattaki da kafarta ta fi rundunar da take yawo a kufai, sai dai a wani lokacin idan kai lissafi irin na bara gurbi kakan haifi kwai ne irin mai warin nan wanda kuma ike tarare dukkanin hancin wanda yake da kiyayya da kai. Kin ma gane tukunna waye a gaban ki? Ni za su kashe to da tun farko ni suka samu da duk haka bata faru ba wallahi. Na kore yan iska ma a cikin jeji ballantana yan iskan ƙarya masu farautar mace. Na fi karfin su wallahi. ina ga malamin da ya koya maka karatu a makaranta bai hada maka da lissafi ba. Your calculation is totally incorrect. Wata wuta. Zan iya kinci da sha kwana, zan iya jura walakancinka, zan iya jura rashin ganin fuskanka ba. Dama ni da ke Allah bai katarta za mu zama miji da mata ba. Ta yi tunanin cewar ta ci filis, ta yi tunanin cewar ta ci hahaha, ta yi tunanin cewar ba abin da zai zo a baya, sai dai kuma inda gizo ke sakar wato ta biyo bai da kura kenan. Wata wuta. Da labban bakin ka yau kake furta min cewa ni ce makira? Ai ke kin wuce a kira ki da wannan sunan. Kar ka manta, ni da kai tamkar gangan jiki ne da ruhi. Gangar jikina ya daɗe da rabuwa da ruhi na tun lokacin da ya nemi agazawa daga wajen wata ruhin da ya bata amana. Ashe ita wannan ruhin ta fi so ta rayu ita kadai. Wannan irin son kai ne haka. Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah. So ne sila sannadi cikin halin da na fada yau. Taraddadi kanki na fada na rubuta yau ba adari. Daukar nauyin shirin Khadija Yusuf, shiryawa Yusuf S Kura, mataimakin mai bada umarni Jamilu Sidi Ishak, bada umarni Adam AA Dalma. Wannan shirin yayi kefefe wanda ya gani cakwake ta dabban ce. Wannan shirin zai fara fito muku ne 5 ga watan 1 shekarar 2022 duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna S Kura TV. Anan ne kadai inda za ku fara ganin wannan shirin. Wata wuta.